hikimar da suka faɗa kenan su malamai din kulu wa shrabu min rizqillahi wa la ta'saw fil ardi mufsidin talatin wa in kuntum ya musa lan nasbiru ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbaka وَدَعُ لَنَا رَبَّكَ يُخْرِجْ لَنَا مِمَّا تُنْبِتُ الْأَرْضُ مِنْ بَقْلِهَا وَقِثَّائِهَا وَفُومِهَا وَعَدَسِهَا وَبَصَلِهَا قَالَ أَتَسْتَبْدِلُونَ الَّذِي هُوَ أَدْنَى بِالَّذِي هُوَ خَيْرٌ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون وإذ قلتم يا موسى كتنا لوكتن دكوكتي ياكي موسى لن نصبر على طعام واحد موكم بذام إيان هكولي أكن أبنت ديبا دهك فدق لنا ربك روكامنا أبنجدنك وسوسو أبنجدن بابا نسبني ka roƙa mana ubangijinka ya khurjina na min batun bitul ardu ya fitar mana daga cikin abin da ƙasa ke tsirasuwa min bakaliha na wato ainihin kayan miyarta albakal shine dukkan dangin ganye da ake miya da shi kamar alayyahu kamar abin nan da sauran wa qissaiha da gurji da kuma dukkan dangin ƴaƴan duma banda gurji kabewa ta shiga ciki kankana ta shiga ciki wa fumiha da yawa cikin masu tafsiri suna fassara fum da cewa ita ce alkama waɗansu kuma suna fassara shi da tafarnuwa shi ne fum wa adasiha da kuma adas wa basaliha da kuma albasa ka ji dan Allah mutanen da aka ce zallanna alaikum al-ghamama wa anzalna alaikum al-manna was-salwa ko yanzu suke nema basu albasa da tafarnuwa an sauko musu da yayin shila daga sama su kama su ba sai sun je su farauta ba su kama su yanka su gasa ko su yi farfesu ko su yi meye duk su ci su more wai wai a basu tafarnuwa a basu albasa wai kuma ko a basu gurji wasu ba za su iya haƙuri a kan abinci ɗaya ba nan na su gara ala tsarin wahid wato don a nuna maka wato taurin kai irin na Yahudi mu abinda muke so kenan ka faɗa masa ya fitar mana da wannan kala sai annan Musa ce a tastabdiluna allazi huwa adna bil ladzi huwa khair ko a rika musayar abinda yake mai karancin daraja a madadin wanda yake mai girman daraja wato ku nemi a baku abin da yake darajarsa ƙasa take shi ne tafarnuwa da albasa da waye da waye ku kyale ƴaƴan shila ku kyale abin nan almanin da aka ce ana saukar muku yanzu wannan shi ne abin da kuke nema ihbitu misra fa inna lakum ma sa'altum idan haka ne sai ku tafi garin misra ku koma ta inda kuka fito fa inna lakum ma sa'altum abin da kuka roƙa dinnan akwai shi a can da tafarnuwa da albasa da gurji da waye ku je za ku samu a misra wato wannan ya tuna mun wani abu wani malaminmu wani ba misri ya karantar da mu a Kano yana daga cikin ayoyin da yake kafa hujja da su akan falalan tsumi sura fa inna lakum ma sa'altum duk abin da kuka roka akwai nace to menene aka roka albasa fa da tafarnuwa da gurji kuma ma wa ya ce maka misra ta yanzu egypt ita ake nufi da wannan ayar dan an ce misran bit tanwini misra ta yanzu kuwa akwai alamiya cikin ta ba za a ce misra ba an gane ku inda aka yi nufin ta sai aka kawo ta a matsayin mamnu'a min as-sarf an gane ko bi misra buyutan waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimu as-salah bi misra ba ce ba bi misrin ana an ce misran idan an ce misran da tanwin wato yana nufin kowane gari ku je kowane birni za ku samu wannan ba wani abu ne da sai an sha wahala sai zanto misran din yana nufin dukkan wata maraya dukkan wani gari in dai albasa ce da tafarnuwa Allah ya yada ta a duniya ko ina ana samu akwai kasashen Larabawa akwai kasashen Hausawa akwai a garin Kano da akwai duk inda ka je dai albasa da tafarnuwa ko wani kayan gabas ne da sai an yi fatocin su daga wata ƙasa
sannan da aka ce ihbitu misra na ce masa a karo na biyu al-hubut shine al-intiqal min alin ila asfal wato tashi daga wuri madaukaki zuwa wuri mafi karancin daraja da Allah ce ihbitu misra in mun dauka misran ka ake nufi to Allah ya sauya mana uquba ne ya dauke mu daga wurin da yafi daraja zuwa ga wuri mai karancin daraja dan a tasabbidu allazi huwa adna allazi huwa khair sayyi وضربت عليهم الذله والمسكنه وبنجي تعالى تي ان وجبتا كو ان لزنتر دا قسقنتي اكنسو والمسكنه دا تلوتي تو يهود واتو سنا تيكن قسقنتي سنا تيكن تلوتي دون الله تي واذن ربك لا يبا اسن عليهم الى يوم القيامه من يصومهم سوء العذاب وبنجي تعالى يا رغا يا با دا سيلا تيوا زي تتورو يهودا وند زي غانا مس ممونر عذاب هر يزو تاشين قيامه دا هكا تاريخن سو هلا سكاي تاشا اكن لايوا tun sarakuna na da tun kafin ma bayyanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa lokacin da manzon Allah ya zo ya koru banu Qurayza ya koru banu Qainuqa aka koruwa ne aka damara su lokacin Umar ibn Khattab aka kore su gaba ɗaya daga cikin jaziratul Arab lokacin Salahuddin al-Ayyubi aka karkashe su aka yi musu kaza har zuwa lokacin Hitler a yakin duniya na biyu ya karkashe su ya musu azaba to haka Allah ya alƙawli la yaba asanna alaihim ila yawmil qiyamah man yasumuhum su'al azab tunda har manzon Allah ya bayyana cikin hadisi ingantacce kiyama ba za ta wuce ba har sai an gwabza yaki tsakanin musulmai da yahudawa ba yahude musulmi ya biyo shi ya gudu ya buya a bayan dutse ko itaciya dutsen nan ko itaciya ya kirayi musulmi ya yi magana ya abdallah ya muslim ta'al wara'i yahudiyyun faqtulhu ga ba yahude a bayan nazo ka kace manzon Allah ya bayyana cikin hadisi yace itaciya ɗaya ce ba za ta fallasa yahuda ba ita ce itaciyar algarqat da haka yanzu yahudawan da suke yan kama wuri zauna a filistin suke dasa wannan itaciyar don gaskata manzon Allah cewa wannan itaciyar ce kadai ba za ta yi abin nan ba mu mun kasa gaskata manzon Allah cikin wannan alƙawarin da ya mana ballanta nan yake su hadisin yana nan tamfar rana lokacin azhar ingantacce ba wani abin nan ba la gubara alaihi asma shine duribat alaihim zillatu wal maskana wato kaskanci da talauci na tare da su koda yanzu kana ganin da wadatar kudi a hannun su gaba ɗaya economy na America na hannun yahudawa media kafar watsa labarai tana hannun yahudawa bankuna suna hannun yahudawa har yanzu akwai talaucin zuci domin manzo Allah ya ce al-ghina ghina an-nafs wal faqru faqru an-nafs yahudawan da suke hijira daga Rasha suke zuwa a kori Falastinawa a zaunar da su a wajen suna cikin talauci suna cikin wahala duk da kudin da kasar take hannunta saboda kudin duk suna kashe su wajen kirkiro makamai don su yaki laraba ko don su yaki musulmi saboda haka ana cikin wahala ana cikin kaskanci duribat alaihim zillatu wal maskana kaskancin nan da talauci yana nan yana bin su ko da kaga wani lokaci sun dan numfasa sun rike makogaran tattalin arzikin duniya wannan wani hutu ne ko ka'ida ce ta alqur'ani sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun za a zo wata rana kuma a sake karya su su sake komawa a siffar da qur'ani ya lazantar musu da ita az-zillatu wal maskana وباءوا بغضب من الله وباءوا ذات قوموا بغضب من الله ده فشن اوبنجي تعالى ذلك بانهم كانوا يكفرون بايات الله هكن يا فاري ne dan sun kasance suna kafirce mu ayoyin Allah wa yaqtuluna an-nabiyina bighayr al-haqq kuma suna kashe annabawan Allah bighayr al-haqq ba tare da gaskiya ba zalika bima asaw kanu yatadun hakan yana faruwa ne saboda sabo da suke da kuma ketare iyakar ubangiji da suke lafazin mafhumiha idan mutum ya duba cikin tafsirai da dama zai ga ana tafasara fum da cewa ita ce alkama kuma ko da riwaya da aka rawaito daga Abdullahi dan Abbas da Mujahid duk suna tabbatar da haka haka ne tafasara ta a tsawon shekarun da nayi ina tafsiri har ya zuwa cikin watan Afrilun da ya wuce na wannan shekara ta 2002 ina jami'ar musulunci ta Madina bayan an kammala aikin haji na dade a tamurin kafin in taho dan lokacin daga Sudan naje aikin haji sai wani abokin da muke karatu tare mutumin Mali ya gama PhD dinsa akan tafsiri aka sa ranan da zai defending din kansa sai muka je muka zauna ya kamata in tafi amma na zauna in yi masa kara dan muji me za wata waina za a toya a wajen to yana daga cikin kalmar da aka tattauna a cikin tafsirin kalmar fumiha malamai guda biyu ne waɗanda suka yi masa munakasha daga cikin su akwai Dr. Fahd Rumi wanda malami ne a Jami'atar Riyad Jami'atar Imam akwai kuma wani wani malami na manta shi kwararre ne cikin tafsiri yana kulliyar mu malam abu ya kai kwanan nan ka zo kila zaka tuno shi
Hikimar Bashir shi ya ishiratu risalar, shi ne ya zanto supervisor. Yawwa Barak, jazakallahu khairan. Kai da dumudumin gaga, shi daga Madina yake da dumudumin sa bai huce ba. Dr. Barak, wato ya tsaya akan wannan kalmar, yace ko da an ruwaito daga Abdullahi dan Abbas, ko da an ruwaito daga wani ne fum ba al-hinta bace ba. Yace dukkan kamus din da zaka duba na Larabci ana fassara fum ne da ita ce wato as-sum tafarnuwa. Yace na yadda sanadi ya inganta Abdullahi dan Abbas ya faɗa. Amma ai ba yayi isnadin magana sa bane cewa manzon Allah ne ya faɗa. Ijtihadin sa ne ya fassara fum da cewa ita ce hinta. Amma a ka'idar Larabci duk kamusin da zaku koma zaku samu fum wato as-sum kenan tafarnuwa kenan. To a yammacin yau kuma yana duba cikin littafin at-tahrir wa tanwir na Ibn Ashur sai ya fito da abin gwari-gwari. Yace dama Larabawa waɗansu daga cikin kabilan Larabawa sukan canja fa'un sa'un da fa a madadin as-sum sai suka ce me al-fum kaga sa'un an canja ta koma fa sai yace sukan ce jadab a madadin jadas ya karjuna min al-ajdasi jadas ba guda ɗaya bace nan bi sa waɗansu Laraban sai su ce jadaf bil fa sai abin ya ƙara fitowa da haka dai fassara shi da tafi dacewa da harshen Larabci shine fum ana nufin tafarnuwa wato ba alkama ba ko da kaga wanda suka fassara alkama haka at-tashil li ulum at-tanzil na Ibn Jazay al-Kalbi shi ma wannan ya fara gabatarwa kafin ya kawo sauran zantuka. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما أصوا كانوا يعتدون سألتني إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. إن الذين آمنوا للي وقتن دسك إيماني والذين هادوا دكما وقتن دسك لك يهودانشي والنصارى دكما وقتن دسك لك نصارانشي والصابئين دما سأدين صابئاوة وقتن سمتاني لما سبه تتولالي man amana billahi wal yawmil akhir cikin wannan jeri dukkan wanda ya jaddada imaninsa da Allah ya kuma yi imani da ranan karshe wa amila salihan ya kuma yi aiki nagari falahum ajruhum inda rabbihim to lalle suna da ladansu a wurin ubangijinsu wala khawfun alaihim wala hum yahzanun wala khawfun alaihim babu jin tsoro tattare da su wala hum yahzanun kuma ba za su yi bakin ciki ba a ranar tashin kiyama. Innal ladhina amanu mu'minai kenan wal ladhina hadu yahudawa kenan. Lafazin Yahud ko lafazin Yahuda lafazin Yahud dake cikin Al-Qur'ani ko hadu wa min allazina hadu wa ala allazina hadu harramna kulli dhi zufur da ake maganar su wato yana koma zuwa ga asalin at-tahawud wanda shine at-taharruk lafazin at-tahawud shine at-taharruk domin kanu yuharrikuna ru'usahum inda qira'ati at-taurat san kasance suna jijjiga kansu lokacin da suke karatun at-taura suna jijjiga kai haka suna jijjiga kai sai aka ce musu yahud yani yataharrakuna fi qira'ati at-taurati an fahimta ko da haka wani malami ya yi littafi kwanan da yake cewa karatu da mahaddata qur'ani suke suna jijjiga kai haka bai dace ba dan koyi ne da yahudawa ko yanzu ko aka nuna su a talabijin za ku ga suna haka suna jijjiga kai suna tayin haka wajen karatun littafin amma ya zabi mu iya hada kanmu sai mun yi jihadi kenan kuma abin akwai to shi ne abinda Yahud ke nufi motsa kai lokacin da suke karatun abin nan waɗansu suka ce a lafazin hadu wato ainihin min qawlihim inna huduna ilaik lokacin da suka ce huduna ilaik mun shiri zuwa gare ka haka waɗansu malaman suka faɗa waɗansu suka ce a Yahud asalinsa suna dangantuwa ne da gidan Yahuza to sai aka canja zalin din ta koma dal ta zanto Yahud sannan kuma aka shafe alif din amma Yahuda sai ta zanto Yahud an shafe alif din haka waɗansu malamai suka faɗa duk dai kokarin mayar da asalin kalmar zuwa ga menene asalinta wanda sara kuma wato ainihin kirista kenan as-sabi'in kamar yadda nuka faɗa masu bautar taurari to anan gurin haka aka faɗa an jera amanu sannan hadu sannan annasara sannan as-sabi'in as-sabi'una ne aka an fahimta ku amma idan muka koma cikin suratul hajj innal ladzina amanu wal ladzina hadu was-sabi'ina wan nasara wal majusa wal ladzina ashraku ko ba haka ba sai aka fara gabatar da nasara
sannan sai aka fara gabatar da me as-sabi'in sannan nasara ana aka fara gabatar da nasara sannan sabi'i ina fatan kuna fahimta innal ladina amanu wal ladina hadu was-sabi'ina wan nasara wal majusa wal ladina ashraku innallaha yafsilu bainahum yawm al-qiyamah innallaha ala kulli shay'in shahid anan gurin ko innal ladina amanu wal ladina hadu wan nasara was-sabi'ina a cikin suratul ma'ida fa innal ladina amanu wal ladina hadu sami was-sabi'una wan nasara aka fara ambatan as-sabi'una sannan shi kuma an-nasara amma sai aka ce as-sabi'un to shine malamai suka ce ayar da ta gabatar da as-sabi'in akan nasara wato allura da yaranto su ta fuskar tarihi sai da sabi'una suka zo a tarihi kafin nasara suka zo ayar da ta gabatar da an-nasara sadan ta ambaci as-sabi'in kamar nan cikin suratul baqara abinda aka lura shi ar-rutba wato matsayi tunda nasara duk da cewa kafirai ne amma ashabu kitabin samawi as-sabi'una kuma laysu ashabu kitabin samawi ba su kasance ma abuta wani littafi da aka saukar a sama ba amma dukkan su a nan gurin ba shine hakikanin sirrin ba hakikanin sirrin tanwi til kalam ubangiji ta Allah na gabatar da wannan anan ya gabatar da wannan a can gurin dan nau'an ta zance da kuma salon magana gaba ɗaya sai aka nuna wato man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun dole sai an samu imani cikakke da Allah wanzo su akan yahudanci ba zai wadatar ba wanzo su akan kristanci ko nasaranci ba zai wadatar ba ballantana kuma sabi'anci sai sun yi imani da Allah sun yi imani da ranan karshe sannan kuma sun aikata aiki na gari to sannan ne sakamako zai zo wala khawfun alaihim wala hum yahzanun sai Allah ya وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون ثم توليتم من بعد ذلك ولولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين وإذ أخذنا ميثاقكم كنتنا لوكتن دمك ركي القولنكم كو يهوداوا ورفعنا فوقكم الطور مك توكك دوطي أسمامكو إن هربكو إيماني با زام الرفتو مكدشي مكتي خذو ما آتيناكم بقوة kuliki abinda muka turo muku da shi muka aiko muku da shi bi kowa da karfi riko na imani riko na aiki kar ku canja kar ku musanya wadhkuru ma fihi kuma ku tuna abinda ke cikin sa na umarni da hani la'allakum tattaqun ku tuna hakan ta hanyar yin aiki dan ku zanto masu takawa ku tuna lokacin da muka yi haka wato ubangiji ta'ala ya sa mala'iku suka dauko dutse cewa in ba su yi imani ba za a sako dutsen akan su shine wa izna taqanal jabala fawqahum ka'annahu dhullatun wa dhannu annahu waqi'un bihim خذوا ما آتناكم بقوة إلى آخره ثم توليتم من بعد ذلك daga baya kuma sai kuka sake juya baya kuka kafirce min ba'da zalika bayan ku da kun yi imani fa laula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ba dan falalar ubangiji akan ku da rahmarsa lakuntum min alkhasirin ai da kun kasance cikin hasararru wato cikin halakaku wadanda za a rubuto da dutsen akan su amma lokacin da aka daga dutsen sai kuka ce kun yi imani da aka sauke kuma sai ba ku yi sai kuka sake kafircewa wato duk wannan ana nuna mana kan garewa ta Yahudawa kenan sannan sai Allah ya ce walaqad alimtumul ladina atadaw minkum sabata faqulna lahum kunu qiradatan khasi'in وجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين وبنجي تالتي ولقد علمتم الذين اتدوا منكم في السبت حقيقة كو يهودا وين يو كنا دلابار وطن دسكي تأدنتي اتكين كو أرانا أصبر فقلنا لهم مكتي دسو كونوا كيرادة خاسئيا كو كسنتي kira da tan burrai khasiin kuna kaskantattu wulakantattu fajalnaha sai muka mayar da wannan azaba da muka yi musu ta zanto na kalan azaba ce ta uquba lima bayna yadaiha ga abin da ya gabace ta na zunubai da suka yi
wama khalfaha da kuma abin da ya shafi zunubin wanda saboda shi aka halakar da su wa mau'izatan kuma ta zanto wa'azi ne lil muttaqina ga waɗanda suke masu takawa wato lima baina yadayha dacin sun yi laifuka da dama kafin laifin da suke na ranar asabar wama khalfaha shine laifin da suke na ranar asabar din laifin da suke yi wato sai aka hada laifin da suke yi da laifin da suke na ranar asabar aka saukar da ukuba daya a madadin dukan waɗannan laifukan sannan kuma dan wannan ukubar da zanto wa'azi ga wanda zai zo baya to anan cikin suratul baqara an kawo wannan kisa a jumlace cikin aya biyu kadai amma cikin suratul araf an fadada ta wato cikin suratul araf was'alhum an al-qaryati allati kanat hadirat al-bahri iz ya'duna fi as-sabti iz ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim surran wa yawma la yasbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun وإذ قالت أمة منهم لما تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون فلما نسوا ما ذكروا به إلى آخره أن غانيكو واتو أتنغولين أبين دا آيو ينسكي نناوا متانيني دا قتكي يهوداوا واتنسما لبن تفسيري سكتي سنجي زامنين دا النبو داود واتنسما لبن تفسيري كمسكة دينجي ناسوا قوان زامنين دبا a takaice dai sun mutu ne a wani zamani na tarihi kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah madaukakin sarki ya haramta musu kamun kifi ranar asabar to sai Allah ya jarrabe su ranai kun da ba na asabar ba idan mutum ya je kamun kifi da kyar zai samu sai ya sha wahala amma ranar asabar ko sai ga kifaye akan ruwa iz ta'tihim itanuhum yawma sabtihim shur'an kifaye sai su zo a ranar asabar ga su a fili a saman ruwa kana kallon kifi yana yawo akan ruwa an gane ko wa yawma la yasbituna la ta'tihim ranan da ba asabar kuma kifi ba ya zuwa kazalika nabluhum bima kanu yafsukun haka muka jarrabe su saboda fasikancin su to me zai faru sai shedan ya zo ya koya musu wata dabara yace kamun kifi ne aka maka ranan asabar to yanzu abinda za a yi tunda ranan asabar kifaye suke taruwa ko haka wani katar rami a gefe daya sai ku yi wata magudanar ruwa daga wannan babban ramin ko babban teku da kifaye suke da kifaye sun fito ranar asabar sai ku shiga cikin ruwa ku yi ta kora su suna bin ruwa suna shiga wancan ramin karami sai ku datse su ranar ladi da safe sai ku kama kayan ku da shi kenan dai ba ku kama kifi ba ranar asabar wato dai irin abin nan cewa zaɓa ba zan ci ki ba amma zan sha roman ki me aka yi ba gare ka ci naman ta ba da ka sha roman ta waɗansu malamai suka ce a'a yadda suke yi zuwa suke da irin raga ta kama kifi an gane ko komar su ta kama kifi sai su zo don kifayen sun fito sai su tattare su gaba ɗaya a cikin ragan su tattare su a cikin teku su kulle bakin kaga dai washe gari lahadi ba za su gudu ba lahadi sai su zo su fito da wannan komar daga cikin kifi kowanne dai suke ɗaya ne a takaice dai sun yi amfani da wata hila wajen kaucewa umarnin da Allah maɗaukakin sarki ya musu to da suka samu kansu a wannan hali sai garin ya zama kashi uku kashi ɗaya sun bi wannan tsari da shedan ya musu wahayi kashi na biyu suka ce gaskiya bai kamata ku yi wannan ba idan kun yi wannan daidai ki da kun kama kifi ranar asabar kashi na uku suka ce mu ba za mu yi ba mu kuma ba za mu hana su ba an fahimta ku waɗannan suka yi taiwa waɗancan wa'azi suka yi taiwa musu wa'azi ba su ji ba ƙarshe suka je suka yi waɗancan kuma suka yi shiru to daga ƙarshe ubangiji ta'ala maɗaukakin sarki ya jarrabe su da azaba yasa aka mayar da su birrai qulna lahum kunu qiradatan khasi'in sannan da azabar ta zo Allah madaukakin sarki yake cewa falamma nasu ma zukiru bihi anjaynal ladina yanhauna anissu wadanda suke hana laifin wadanda masu wa'azin masu gargadin da azaba ta zo Allah ce sai muka tsamar da su azaba bata shafe su ba an fahimta ko to wadanda kuma su ba su hana ba kuma su ba su yi laifin ba sai aka yi shiru ba ce komai akan su ba amma waɗanda su ko suka kama kifin tabbas azaba ta kama su dan an ce qulna lahum kunu qiradatan khasi'in dan haka sai malaman tafsiri suka yi sabani dangane da wancan kashi na uku wanda su ba su hana ba ko ba su yi ba waɗanda suka ce su ma azaba ta shafe su dan haka aka yi shiru akan su waɗansu malaman tafsiri suka ce a'a ba a kama su da azaba ba dan ba su yi laifi ba sai dai ko ba a ambace su ba wajen tsamarwa saboda ba su da matsayin da za a ambace su wato lalahum wala alaihim su ba su cancanci zargi ba sannan kuma ba su cancanci yabo ba da sun cancanci zargi da azaba ta kama su tare da waɗancan masu kamun kifi
da sun cancanci a yabe su da an ambace su tare da waɗanda aka tsamar an je nan lazina yana hauna an su to da haka sai aka yi shiru aka yi banza da su wato ba su da matsayi ba su ga danga ba su ga dangi su haka waɗansu malaman suka faɗa to wannan in ma mun ɗauki wannan tafsiri a matsayin shi ne abinda da yawa daga cikin waɗansu salaf suka rinjayar a tafsirinsu to ko da hakan ya tabbata al'ummar baya ba zai tabbata ba al'ummar yanzu mu al'ummar mutum yanzu ta annabi sallallahu alaihi wasallam in kana ganin ana laifi kuma ka ƙi hanawa a yi tare da cewa ba wani abin da zai maka barazana ga rayuwarka ko dukiyarka inda ka hana din ƙin hanawar nan da kai shi ma kansa laifi ne an gane ko ƙin hanawar nan shi kansa laifi ne tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buga mana misalin waɗanda suke laifi da waɗanda suke kallon ana laifi ba sa hanawa kamar mutane da suka shiga cikin jirgin ruwa tafiya ta kama su waɗansu suna gidan sama waɗansu suna gidan ƙasa wanda suke gidan ƙasa da sun buƙaci ruwa sai sun fito ta gidan sama sannan su kan fito ruwa su koma inda suke a cikin ƙasa sai waɗannan na ƙasa ɗin suka cewa na saman kai mun dame ku da yawan zirga-zirga mu je mu dawo bari mu ɗan huda jirgin nan daga ƙasa sai ruwa ya riƙa shigo mana daga inda muke shikenan mun huta manzo Allah ce idan sun kyale su sun huda jirgin nan daga ƙasa me zai faru dukansu za su halaka da na saman da na ƙasa amma in sun kame hannunsu fa sun hana su dukansu za su tsira to kaga wannan gajeren misalin da manzon Allah ya buga mana a ce idan ana barna ne su na kyale ban hana barna ba wato kenan na tarayya cikin laifin amma sai yin abin ya zanto akwai barazana game da rayuwata akwai barazana a iya kashe ni an gane ko to wannan sai mutum ya ƙi abin a zuci to wannan ita ce ƙarshen daraja ta imani da manzon Allah ya faɗa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati fa bi lisanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi wa zalika adhafu al-iman wannan daraja ta ƙarshe ta imani daga ita sai babu shine ka ƙi abu a zuci daga ita sai babu dan manzon Allah ya faɗa cikin hadisin wa laysa wara'a zalika min al-iman habbatu khardal duk wanda bai ƙi barna a zuci ba to bai da imani kana ganin ana shan giya kana ganin ana shan ana barasa kana ganin ana zinace kana ganin ana barna ko kin abin a zuci baka yi ba ba ma yake hana ba kai ki ma baka hana ba baka ki a zuci ba to babu imani su tare kai haka manzon Allah ya nuna to anan gurin kawai abinda mutane ba sa so wai baya so ya bata wani ne dan me zan hana wa na barna mu je mu bata da shi to daga bata da shi daga bata da mahallicinka wanne yafi maka sauki ai gara ka bata da dukkan duniyar nan gaba daya yanzu kai gudun karka bata da shi ka bata da Allah madaukakin sarki wajen shiryawa da Allah kuma ka bata da shi ba gara ka shirya da Allah ba so miliyan ka bata da wancan ko da so miliyan biyar ne sai ne dan ka bata don dan adam ba zai iya maka komai ba sai abinda Allah madaukakin sarki maka lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana dan haka da yawa daga cikin wanda suke kokarin su hana barna abinda suke jin tsoro ko talauci ko dauri ko kisa ko kuma wanda yake baka zakka ya daina ko wanda yake baka kwangila ya daina ko wanda yake baka kujera maka ko umra ya daina amma da dan haka bari in yi shiru in kyale shi mu rufa wa juna asiri shi ya rufa min asiri ya bani kujera maka da umra in tafi ne ya rufa masa asiri ya tabar nasa ya yi sata ya yi zalunci ya yi duk abin da zai shi yasa sai muka lalace amma in ba haka ba ba gwamnati da baya da malami ba chairman na local government da baya da malami ba permanent secretary da baya da malami ba dan kasuwan da baya da malami in malaman nan da gaskiya ne malaman yin wa'azi ne da fadakar da su gaskiya waɗannan mutane da na zana za su yi zalunci za su saci dukiyar jama'a in gaskiya ne duk wanda ya sauka a government house farkon abin da zai fara ya karanto ayoyi na alqur'ani da hadisan manzon Allah ya fadakar da gwamna ko ya fada in ya je chairman na local government ya fadakar da shi permanent secretary minister shugaban kasa mataimakin shugaban kasa a ce haka za a yi dan Allah za mu lalace amma duk wanda shiga ofishin chairman na local government ko je gidan gwamnati da an shiga dama sai a ce salati goma ga annabi ana wani barazana wai salati goma ga annabi bismillah 19 to wai ba za a ci kadai ba ta zama 20 wai lakani ne akwai wani sirri a cikin 19 ma'ana sai mai mulki ya fahimci da an yi wannan shikenan Allah tsare mana kai Allah taimake ka Allah maka kaza ma'ana ba ya da laifin komai addu'a ma ake masa ba ya da laifi to ya za a iya gani ya yi barna kuma wanda ya masa wannan limami ne ko limamai ne na gari ko masu wa'azi ne ko masu tafsiri na gari ya zai ya gane ya barna yanzu fa saboda lalacewar mu malamai ake dauka kai Abuja yi wa Obasanjo addu'a ya zarce ba sanjin nan ba musulmi ne ba abin da ya hada shi da Ka'aba ba ya da alaka da Qur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma malamai na masa addu'a ya zarce
sai a ba mutum floti a Abuja a wani kauye, sai kuma a turo in yamurin da zai sai flotin. Abinda za a sayar miliyan 5 shi sai a saya miliyan 1.5 sai a kulle masa cikin akwati sai dawo gida. Yana ganin an gama wata gata. Wallahi akwai aiki a gaban mu. A nan gurin Busiwa shi kanshi Obasanjo gata ba. Busiwa Najeriya gata ba. Gatan da za a yi wa Najeriya ya za a gyara Obasanjo. Ya zai gyaru ya zama musulmi? Ya zai ya kwatanta adalci? Ya zai ya daina barna? Gatan da za a yi wa jiha ya za a gyara gwamna, a gyara shugaban kasa, a gyara ministoci, a gyara kwamishinoni, a gyara wane ne? Ba wai ta hanyar sai an zage su, an ci mutuncin su, an yi musu abin nan ba. A karanto musu ayoyi a natse, a faɗa musu wajibin da yake kansu. Ba wai sai na tada jijiyar wuya na yi faɗa ba, ba wai sai na yi zage-zage ba, amma dai in ja aya in fassara. Wai mamman shata sai a ja baki a fassara ba tare da jin tsoro. A ja aya a fassara, a ja hadisi a fassara, daidai wadda a faɗa mutum gaskiya, kuma a tsoratar da shi Allah, a tsoratar da shi tsayuwa gaban Allah ranar tashin kiyama. A faɗa masa wannan ya ji, to sannan sai a ce kuma za mu maka addu'a, Allah ya taimake ka kan abin da muka yi maka wa'azi ka ji din nan. Insha Allah za mu maka addu'a, Allah ya taimake ka kai adalci, ka tsare gaskiya, ka rike amana, kai kaza, kai kaza, kai kaza. Wallahi duk wanda aka yi wannan an yi masa gata. Obasanjo aka yi wa, a mataimakin shugaban kasa, a gwamna, kowaye aka yi wa an yi masa gata. Amma kawai shikenan da an shiga ofis din wani mai shikenan salati kuma ga annabi bismillah 19 ya latifu 129 ya latifu ya latifu ya latifu to me kace dan kace ya latifu 129 ya latifu me kai ba ce ba ya latifu ba na rahama ya latifu ba nake ya latifu ba nake kace da ya latifu ya latifu ya latifu ya latifu gaurin mutum sunan shi da kace zaidu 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 ba kace ba zaidu taimake ni zaidu ba ni kaza zaidu zo ka raka ni wuri kaza ya zai ya fahimce ka to haka cikin Allah kace ya latifu ya latifu ya latifu ya latifu ya latifu ya latifu har 129 ya rahama ba kace komai ba wallahi tallahi ba kai addu'a ba ya latifu ya latifu ya latifu 129 fadin miliyan ba kai addu'a ba ya latifu me saukar mana da ruwa ya latifu saukar mana da ruwa ya latifu ba muka kame albarka ya latifu habaka arzikin mu ya latifu jara tarbiyar mu ya latifu yi mana kaza ya latifu baka ce komai ba ai wato kaga addu'ar ma tana bukatar mu Allah gane da mu Allah fahimtar da mu wajen Allah hana kalan lima baina dai hawa ma kalfaha wa mau'izatan lil muttaqin sai muka sanya wannan uquba ta zanto na kalan uquba ce wanda take zama wato azaba ce ta uquba lima baina dai haga abin da ya riga ya tun laifukan da suka yi wa ma kalfaha da kuma abin da ya cudanye da itin laifukan da suka yi wa mau'izatan lil muttaqin kuma ta zanto wa'azi lil muttaqina ga wadanda suke masu takawa وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ أَن تَذْبَحُوا بَقَرَةً قَالُوا أَتَتَّخِذُنَا هُزُوًا قَالَ أَعُوذُ بِاللَّهِ أَنْ أَكُونَ مِنَ الْجَاهِلِينَ قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون وإذ قال موسى تنلوك أنه موسى يفضى لقومه قمتا نسا يتدسوا إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة وبنجد ينا أمرنكو كجوكو ينك ثانية ثانية قوة إلي فرا بقى دوغوا غجيليا قوة إلي قالوا سيسكتي أتتخذنا هدوا يزكم إزجلي ذاك يمانا ما ولي كتي دمو ميانك ثانية ميمي دئسا قال سيدنا موسى أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين إنا نيمان قلن الله إن كسن تيتكين جاهلين واتو إن يمك ورجيكو إزجلي ياتم جاهل تيكين بيدات إن يوان نبا قالوا سيسك سيدتي تو أدعو لنا ربك لوك آمنا أبنجدن كيبين لنا ما هي يبين آمنا وتئلي تيساني تفسكر تيكالونتا من يوان تيكالوكو من كنانا تيكالو قال سيدتي سو إنه يقولوا Allah ya ce a faɗa muku innaha baqaratun la faridun wala bikr tani ya ce wanda take la faridun ba babba ba mai yawan shekaru wala bikrun ba kuma budurwar saniya ba an gane ku awanun baina zalika tsaka tsakiya ita ba babba ba ita ba karama ba kaga sun jawo wa kansu da aka ce ku yanka saniya ku je ko wace mana ku yanka
da duk wanda suka nema suka yanka shikenan sun sauke nauyin, amma da suka ce wa ayi bayani yan neman tsaka tsakiyar saliya ai yana da wahala. Fas'alu ma su'marun, ku yi maza ku je ku aikata abin da aka ce ku. Sai suka ce ne qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين قال ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. قالوا سيسك ادع لنا ربك روكا من وبنجزن كي يبين لنا يبين من ما لونها ملين لون انت فراكو بقى ويتم بيان سنتم بيجي كلو ينزكم ولوني سيكي تم بيان. قال سيسي إنه يقول وبنجزي يناتي وإنها بقرة صفراء saniya ce wadda take ruwan tsorowa yellow, yanzu a taba ganin yellow saniya ce kaga aiki ya same su. Faqi'un launuha, launin ta yana fatsi-fatsi, wato launin ta kamar yana daukan ido kenan, shine faqi'a. Tasurrun nazirin, tana faranta ran wanda suka kalle ta, ko yanzu kan yellow din saniya ta wuce anan ne za ta sha kallo, shine tasurrun nazirina. Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi, suka ce mun ji ta fuskar launi, roƙa mana Ubangiji ya bayyana mana wata iri ce, kuma shin irin wadda ake an ɗaure ta a gida ko da take zuwa kiwo da kanta, wadda ake noma da ita ko da ba a noma da ita. Innal baqara tashabaha alaina, mukan shanu sun sha bamban a wurinmu, sun rikitar da mu sai mu rasa wacce ake nufi. Sun rikitar da mu shine tashabaha alaina, wa inna insha Allahu lamutadun, amma dai in Allah da zamu shiryu zuwa ga gane wanda ake so mu nema din. Sai ce qala innahu yaqulu innaha baqaratun la zanunun tusirul arda wa la tasqil harsa musallamatun la kiyata fiha qalu ana bi'ta bil haqq kala sai ce da su innahu yaqulu, ubangiji ya ce a ce da muku innaha bakaratun, ita fa wata irin saniya ce da la zalulun tusirul arda, ba horarriya da aka horar da ita ba take noma ƙasa, wala taskil harsa, sannan kuma ba ta shayar da shuka, ba wadda ake ban ruwa da ita bace ba, musallamatun lafiyayya ce, lafiyata fiha, babu wani launi tattare da ita wanda ba nata ba. Domin saniyar da ake jan ruwa da ita, ko ake ɗaura mata galma ta yi noma, ko da ake sa ta ta yi aiki, sai ka samu kanta ta talabita, to wannan lafiya ta fiha. Kalu sai suka ce al'ana ji ita bil haqqi, yanzu ka faɗi gaskiya, ka ji fa annabin Allah ne, wai da can da ko me ya faɗa, al'ana ji ita bil haqqi. Fa zabuha, sai suka je suka nemo ta suka yanka, wa ma kadu yaf'alun, da kyar suka aikata, shine wa ma kadu yaf'aluna, domin da kyar suka same ta. Sun same ta wannan saniyar mai wannan sifar a wurin wani mutum ɗaya, ita kaɗai ce banda ita ba su sake ganin irinta ba. Shi kuma ya ce in kuna son farashinta za ku saya, a yanka ta, a feɗe ta, adadin zinarin da ya cika fatar ta shi ne kuɗinta. Su ma sun ga wanda shi su jafa'i kenan, ba jafa'i su shaddadu fa shaddada Allahu alaihi. Suka je aka nema aka rasa zo da ce wurin shi, dole a bisa ga wannan tsarin aka yi. To abin ya faru ne kamar yadda ruwaya ta tabbata ingantacciya daga a cikin littafin tafsirai kamar daga Abdullah dan Abbas da waɗansu malaman tafsiri cikin magabata, wani ne ya kashe dan uwansa dan ya shiga gidansa. Da ya kashe dan uwansa dan ya shiga gidansa, sai ya ɗauki gawarsa kuma ya je ya ajiye kofar wani gida. Kaga za a zargi masu gidan cewa su suka kashe. Da safe sai waɗannan masu gida suka ga gawa a kofar gidansu, su kuma waɗancan sun ga an kashe musu dan uwa. Dangin wanda aka kashe suka zo suka ce ko kashe mana, su kuma suka ce ba mu bane. Suka zo za su yaƙi juna su kashe juna, sai dattijan cikin su suka ce dan me za ku kashe juna ga annabin Allah tare da ku, mu je wajen annabi Musa mu tambaye shi mana fatawa, yaya za mu gane wanda ya kisa, dan kar mu zo mu kashe junan mu a banza. To da suka je, sai Allah ya masa wahayin cewa ka ce in suna so su gane ga yadda za su je su samu saniya su yanka, in sun yanka ta, idan sun feɗe ta, su ɗauki wani sashi na jikin saniyar su daki wannan mataccen da su,
zai tashi yayi bayanin wane ne ya kashe. Abin da fa kawai ya faru kenan. To aka ce ku je ku yanka saniya, lokacin da duk saniya da suka je suka kama shi kenan. Amma sai suka zo mahiya, aka ce la fardun wala bikir, ma launuha safra ufaki wal launuha tu ma hiya innal baqara tajabaha alaina sallallahu alaihi wa sallam arda wala tuzkil harsa musallamatun. Kaga din suka jawo kansu wannan wahala, har suka zo kuma farashin saniyar ma yazo ga gare su. To shine da suka same ta da kyar suka kama suka yanka. To shine sai Allah ya ce wa idh qatantum nafsan fadara'tum fiha والله مخرج ما كنتم تكتمون فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون وإذ قتلتم نفسا كتن لوكتن كوكي كسان كي كو يهودو بيدا كتشن كي كشي تنقوان سدن يتقادن سا faddara atun fiha sai kuka rinka tururi ne da juna waɗannan su ce ba mu muka yi kisa ba waɗannan su ce ba mu muka yi ba dan wanda ya kisan ya kai gawar kofar wani ya kai gawar kofar wani gida ya aje waɗanda aka ajiya kofar gidan sun ce ba su bane ba idan an zargi wani ce ba mu bane ba wato duk kuna zargin juna akai shine faddara atun fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun Allah ko zai bayyana da abin da kuke koyewa wanda ya kisan kan ya koye sai Allah ya fallasa shi malamai suka ce wannan ayar ita ce ya kamata da zanto farkon kissa an gane ko amma saboda balaga ta alqur'ani sai aka kawo ta a karshen kissa aka kawo kawai fatawar da suka je suka wa annabi Musa me zamu yi yace Allah ya umarce ku yanka saniya amma wannan shine abin da ya kamata ku fara ji a cikin kissa amma saboda ta hikima ta ubangiji ya kawo shi nan gurin sai Allah ya fa kunna duribuhu bi ba'dihha sai muka ce da su ko dauki wani bangare na saliyar nan ku dauki wannan matacce da shi suna dauka suka dauke shi da shi shikenan sai ta yayi bayani wani ne ya kace ne dan yi tuga dona sannan kuma ya koma ya mutu sai Allah ce kazalika yuhyillahu almauta yadda ko ga anan an raya wannan a gaban ku kamar haka ne Allah zai rayar da mutattu ranan tashin kiyama wa yuriikum ayatihi la'allakum ta'qilun kuma ya nuna muku ayoyinsa dan ku zanto masu hankali to wannan yana daya daga cikin mutanen da sun mutu sun farko a duniya banda su akwai mutanen da suka fita kamar yadda zamu yi bayani nan gaba cikin su bakara akwai wadansu kaza akwai wadansu kaza dai in dangantakar ayat ta zo ma kawo sauran dan yanzu babu lokaci abinda muka fada zama daidai Allah shi ba mu lada wanda muka yi kuskure kuma ubangiji ta Allah shi ya yafe mana bayani ajma'iyan wa man da'a bid'atihi wa sunna bi sunnatihi ila umiddin bai haka yan uwa assalamu alaikum wa rahmatullah barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi wanda ya dace da 6 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina wanda kuma shine yammaci na 10 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya je idan ba a manta ba mun tsaya ne karshen aya ta 73 cikin wannan sura mai albarka suratul baqara fa qul nadribuhu bi ba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum ta'qilun yau kuma zamu tashi farkon aya ta 74 kafin haka akwai yan tambayoyi kadan kamar haka bai tambaya na farko yana cewa menene hakikanin fassarar aya ta 115 cikin suratul nisa wato suwa ne ne ake nufi da mummune a cikin ayar wato fadin Allah ta'ala wa man yashaqiqu ar-rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira ubangiji ta'ala na cewa wa man yashaqiqu ar-rasula dukkan wanda ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min ba'di ma tabayyana lahu al-huda bayan ko shari'a ta riga ta bayyana gare shi ya gane gaskiyar manzo ne daga wajen Allah ya fahimci sakon da yazo da shi kuma tare da haka ya saba masa shine min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi'u ghayra sabilil mu'minin yabi tafarki wanda ba na mummunai ba nuwallihi ma tawalla sakamakon sa shine zamu mu'amalance shi da abin da ya jawo wa kansa wa nuslihi jahannam sannan mu shigar da shi wuta jahannama wa sa'ad masira turda makoma in ta zanto ita ce wuta jahannama abinda ake nufi da mummune a wannan ayar farkon wanda kalmar ke gaskatuwa akan su sune sahabban manzon Allah dan sune mummune lokacin da ayar ta sauka kafin sunan duk babu mu yanzu mu muna shiga ne cikin fadin ayar amma al-maqsud bil ayati asalatan sune sahabatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam وغيرهم ممن اتى بعدهم فهو من المقصود بالايه تبعيه لا اصاله وتدو وند باسو با ياتي البركتين سو ني وجن شيغا كركشن فادين اير
dan haka dai dukkan wanda ya saba manzon Allah kuma ya bi tafarki ba irin na sahabban manzon Allah ba, sawa'un a fuskar aqida, sawa'un a fuskar fahimtar addini, a fuskar fiqhu, a fuskar mu'amala, a fuskar shari'a, dukkan abin da ka bi wanda ya sha bamban da yadda sahabban manzon Allah suke kai, to ka tabbatar ka saba wa tafarkin gaskiya. An fahimta ko? Abin da ayar ke nunawa kenan. Mai tambaya ta gaba yana tambaya ne dangane da mutumin da ciyarwa ke kansa, kamar dattijan da baya iya azumi ko kuma wanda yake cikin ma'anarsu, wanda ba su iya yin azumi hukuncinsu shine ciyarwa. Shin mutum zai iya ciyarwa gaba ɗaya a lokaci guda? Alal misali, ya ciyar da miskini 30 ko 29, ba wai sai kullun ya ciyar da miskini ba, in yayi haka yayi ko bai yi ba, ya halatta. Ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah yayi haka. Yaya matsayin sallan tarawihi a cikin jam'i? Matsayinta a cikin jam'i mustahabi, idan mutum ya yi ta a gida ta yi, idan ya yi shi kadai, idan ya zo cikin masallaci kuma ya fi falala, musamman a cikin watan Ramadan. Amma kiyamun laili a wajen watan Ramadan ka yi ta a gida, alal itlaq shi ne ya fi lada sama da ka je masallaci, amma a cikin watan Ramadan ka je masallaci shi ya fi falala saboda taron mutane. Idan manzon Allah ya nuna wanda ya tsaya tare da liman har liman ya kammala sallah, to za a rubuta masa kamar ya sallaci dare gaba daya. Wani na cewa wai mace za ta cire zakan zinariya da take da ita ko da zobe ɗaya ne, ba wai lallai ne sai ya kai ne sabi ba? Wannan fikihun ban taɓa jinsa ba sai yau, domin da zinari da azurfa dama ai su ne asali cikin zakka, zakkar da ake kira zakatun naqdaini. Ka'ida ko ba dukkan zinari ake cirewa zakka ba sai in ya kai dinari 20, ba dukkan azurfa ake cirewa zakka ba sai ta kai dirhami 200. Idan wani ya zo ce ko da zobe ɗaya ne, ma'ana ko da bai kai dinari 20 ba za a cire masa zakka, ya zanto ganganci a cikin fiqhu kenan. Me ya hukuncin mutumin da ya fita hijira ba tare da ya sanar da iyayensa ba? A yanzu kuma har akwai wata hijira da ake yi? Abin da ake nufi da hijira shine mutum ya bar gari na kafirci zuwa gari na imani. Wannan shine haqiqatul hijira. Mutum ya bar gari na kafirci zuwa gari na imani. Sannan yana daga cikin ma'anar hijira mutum ya bar gari da yake zaune cikin tsoro, cikin zaman ɗarɗar, zuwa garin da baya cikin irin wannan tsoron, ko da inda ya je ɗin na kafirai ne sunansa ya yi hijira. Ba wai lallai bane ya zanto garin musulmai ka bari ka tafi garin kafirai. Ka iya barin garin garin kafirai kai ka bari ka tafi garin musulmai. Ka iya barin gari wanda yake kana cikin tsoro ko da garin mummune ne, ka je garin da baka cikin tsoro ko da garin kafirai ne. Ina fata an fahimta. Lokacin da sahabban manzon Allah suka hijira daga Makka suka tafi Habasha, Habasha musulunci yake yi, ai kafirai ne a can gurin. Amma kafiran da ke Makka azzalimai ne, za su musguna musu su hana su addini. Kafiran da ke Habasha sun kyale su lakum dinukum waliya dini. Sai aka umarce su hijira daga nan inda suke cikin tsoro zuwa can inda ba su cikin tsoro. Ina fata an fahimta. To amma in hijira ce ta daga gari na musulunci zuwa ga gari na imani, to wannan idan mutum zai bar gari na musulunci gari na kafirci, to ya tabbatar cewa garin lallai kafirai ne, ya kafirta mutanen garin kafin ya koma can, kuma can inda za shi yana da tabbas ɗin mummune ne. Ma'ana idan yanzu na ce zan yi hijira daga Najeriya zuwa Chadi, abinda nake nufi gaba ɗaya Najeriya kafirai ne, Chadi kuma gaba ɗayan su musulmai ne. Idan na ce zan hijira daga Borno in tafi Sokoto, abinda nake nufi gaba ɗayan Borno kafirai ne, Sokoto ne kaɗai musulmi, kuma gaba ɗayan Sokoto musulmai ne. To idan mutum ya yi wannan ko yanzu sai a yi masa dariya cewa yana abu da wauta kenan. Ya kamata mu gina abu bisa ga fahimta kyakkyawa ta addini. Sannan sahabbai da suka hijira suka tafi Madina sun je ne lokacin Madina gari ne na musulunci, manzon Allah ne amirul mu'minin din. Ku yanzu daga nan idan kuka yi hijira daga Borno kuka tafi wani daji, a can dajin wane ne amirul mu'minin a can kuma? Wa ya naɗa shi, wa ya masa mubaya'a? Wane ayoyi suka tabbatar da shari'antuwar imamancinsa ko kaunuhu amirul mu'minin? Amma shi dan yana wasa da hankalin mutane ƙwarai da gaske. Wani lokaci sai ya ja hankalin mutane ya nuna maka abin da ba addini ba a matsayin addini. Don haka ya kamata a kiyaye ƙwarai da gaske. Wannan na to tambaya dai ta ƙarshe kenan da za mu iya karantawa. Wannan kuma sanarwa ce ake bayarwa, akwai mota mai namba AA108 GRE
AA108GRE wannan mai motar ya bar fitilarsa a kunne ko kuma ya ajiye ta da inda bai dace bai je wurin motar sa ana neman sa. Oh ya bar ta ne tana aiki motar bai kashe ba tana slow ke ne dan saboda haka sai ya je ya gyara motar sa. Allah shi taimaka mana. Za mu tashi kan aya ta 74 mai Allah madaukakin sarki ce. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون. Ubangijeti summa kasat kulubukum. Sannan kuma zukatanku sun kekashe ku Yahudu. Wannan summa din li tartibil akhbar ne la li tartibil ahdath. Summa din dake nuna jerantuwar labari kamar dazu ko jiya an ba mu labarin mutanen da a cikin su aka samu ne ya kashe dan uwansa dan ya ci gadan sa kuma aka rasa waye kisan kan da karshe suka je wajen Annabi Musa alaihi salam ya faɗa musu cewa inna Allah ya amurukum an tazbahu baqara zuwa karshen kisa kamar da muka karanta jiya. To bayan an gama wannan labarin sai kuma wani labarin game da Yahudawa sun makasar qulubukum labari na gaba da ya shafe ku ku Yahudu labari ne dake bada labarin kekashewar zukatanku. Domin idan ka ce sun mace litartibil ahdath sai ya zanto wancan abin da ya faru wanda aka ce siyan ka saniya domin sa bayan ya faru ne sannan kuma sai zuciya ta kekashe wanda ko shi kansa wancan din yana cikin kekashewar zuciya. Wato kamar ana daukan labari ne yana daga cikin labarin ku kaza yana daga cikin labarin ku kaza yana daga cikin labarin ku kekashewar zuciya shine sun makasar qulubukum min ba'di zalika fa hiya kal hijarati zukatan sun zanto kamar dutse saboda kekashewa au ashaddu kaswa ko kuma ma sun fi dutse din tsananin kekashewa au anan gurin wadansu malamai suka ce wa ashaddu kaswa wadansu kuma suka ce a'a au ce bi ma'ana bal al intiqaliya al idrabiyya kai al idrab wato bal hiya ashaddu kaswa zukatan kuma sun fi dutse kekashewa kamar mai tambaya yayi tambaya menene dalili bisa ga cewa zuciyar Yahudu ta fi dutse kekashewa sallati wa inna min al-hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar daga cikin duwatsu akwai wanda yake kecewa ya tsage ruwa ya fito daga ciki wato teku ko kuma korama ta gudana cikin sa wa inna minha daga cikin duwatsu lama yashakku akwai wanda yake tsatsagewa yashakku asalin sa yatashakku sai akai ibdalin ta ta zama shin sai akai idgamu shin fi shin ya zanto yashakku fa yakhruju minhu al-ma ruwa ya rika fitowa daga ciki wa inna minha daga cikin duwatsu lama yahbitu min khashiyati llah akwai dutsen dake fadowa daga sama saboda jin tsoron ubangiji. To kaga wannan ke nuna a ce lalle ba wai zukatan Yahudu lalle kekashe wasu ta fita dutse domin dutse yana da matsayin da zai kece ruwa ya fito ya fado daga sama saboda jin tsoron Allah amma zuciyar Yahudu ko babu wannan tsare da ita wama Allahu bighafilan amma ta'malun da dai ubangiji ta'ala bai zanto mai gafala ba dangane da abin da kuke aikatawa ku Yahudu. To anan gurin haka ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗa kekashewar zuciyarsu abin da ake nufi da kekashewar zuciya bushewa da taurarewarta ayi ta yin wa'azi mutum baya ji duk abin da ya kamata yayi na aikin kirki baya yi ko an faɗakar da shi abin da duk ya kamata ya bari na aiki wanda ba na kirki ba ko an ce ya bari baya bari wannan shine kekashewar zuciya. Amma waɗansu ayoyin sun yi bayanin ya dan me zuciyar take kashe dan me ta bushe ta daskare ba ta jin wa'azi fa bima naqadhihim mithaqahum la'annahum waja'alna qulubahum qasiyatan yuharrifuna al-kalima amma wadhihi wa nasu hadhan mimma dhukiru bih wa la tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum illa qalilan minhum fa'fu anhum wasfah inna Allaha yuhibbul muhsinin alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah wama nazala min al-haqq wa la yakunu kalladhina utul kitaba min qabl fa tala alayhim al-amad fa qasat qulubuhum wa katheerun minhum fasiqun wato warware alkawari da suka rinka yi tsakaninsu da Allah madaukakin sarki
ayyuka na sako da suka rinka yi sanadiyar haka sai ya kasance zuciyar ta kekace ta bushe har ta fi dutse daskarewa. Manzon Allah ya bayyana a cikin hadisi yayin da bawa ya aikata wani sako karami ko babba inda karan farko ne mutum ya yi shi nuki ta fi kalbihi nuktatun sauda sai a yi wani dugo baki akan zuciyarsa. Idan mutum ya yi nadama ya yi istighfari shikenan sai wannan bakin dugo din ya kau zuciyar ta yi haske alama ta imani kenan annurin imani ya shiga cikin ta. Idan ko mutum da ya yi wannan saban sai ya ji dadin sa bai yi nadama ba bai yi dana sani ba ba maganan to ba sai ya sake yin wani sai a sake yin wani bakin dugo yana sakewa ana sake bakin dugo hatta ya tahawwala kalbuhu ila fahamatin sauda har ya kasance zuciyarsa ta rikide ta zanto kamar bakin gawayi baki kirin da ita. To a wannan lokacin duk wa'azin da za a yi wa mutum baya ji duk fadakarwar da za a yi wa mutum baya ji. Da haka duk lokacin da ka ji an ambaci waɗansu daga cikin laifukanka kamata ka yi kokari ka yi wa kanka adalci ko da baka tuba gaba ɗaya ba ka rage waɗansu domin gurgurdai da kake ragewa gurgurdai da kake kusar da wannan duhu din na zuciya haske na mai gurbin wannan duhu amma gurgurdai da kake karawa gurgurdan yadda kake kara duhun har ya kai matuƙa ta yadda wata rana ba zai iya kaucewa ba. Allah ya tsare mu shine fahiya kal hijarati wa shaddu kaswa. Allah tsare mu. Allah ce bi aya ta gaba أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَى بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ قَالُوا أَتُحَدِّثُونَهُمْ بِمَا فَتَحَ اللَّهُ عَلَيْكُمْ لِيُحَاجُّوكُمْ بِهِ عِندَ رَبِّكُمْ أَفَلَا تَعْقِلُونَ أَوَلَا يَعْلَمُونَ أَنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ مَا يُسِرُّونَ وَمَا يُعْلِنُونَ أَفَتَطْمَعُونَ أَنْ يُؤْمِنُوا لَكُمْ أَفَتَطْمَعُونَ شِنْ كُومٌ مُنَيْ كَوَارِنْ كَسَارَيْ كَوَارِنْ كَسَمَّانِي دَكُدَيْتُوَا أَنْ يُؤْمِنُوا لَكُمْ وَيَهُودُ سَأَنْسَ كِلَنْكُ أَنْ يُؤْمِنُوا أَنَنْ قُلِنْ بَمَعْنَا أَنْ يَسْتَجِيبُوا دَا هَكَ يَتَأَدِّي بِاللَّامِ بَاكَ مَنْ نَجِيَبَا لَنْ نُؤْمِنَ لَكَ حَتَّى نَرَى اللَّهَ dan an yi masa tadminin al-inqiyad dan an yi masa tadminin al-istijaba ko al-ikrar afatatma'una an yastajibu lakum afatatma'una an yuqirru lakum yanzu kun kwadaitu cewa wai yahudu su ansa kiran ku da kuke musu na cewa su zo su yi imani wa kad kana fariqun minhum al-halin akwai wata tawaga a cikin su akwai wata jama'a a cikin su yasma'una kalam Allah suna sauraron maganar Allah ta'ala thumma yuharrifunahu sannan su jirkita zancan su musanya shi min ba'di ma akaluhu bayan sun riga sun fahimce shi sun hankalci mai Allah ya ce su yi amma ba sa son yi sai su rikida shi su ba su wata ma'ana daban wa hum ya'lamuna alhali suna cikin sani ta yaya za ku yi tsammanin waɗanda wannan shine halinsu wai su ansa kiran ku na cewa a zo a yi imani ai ba za su ansa kiran ku ba. Kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah wannan fariq din malamai sun yi tafsiri guda biyu waɗanda suka ce fariqun minhum yasma'una kalam Allah ai zamanin Musa alaihi salam bayan tun da tun a lokacin annabi Musa an samu wata tawaga cikin Yahudu suna sauraron duk abinda annabi Musa ke karantarwa na Taura amma sun mai harifuna hum min ba'di ma aqalu su rikida shi su mai da shi wani abu daban bayan sun fahimta wa hum ya'lamun. To mutanen da kakannin su haka suke sai yanzu jikokin su ne yanzu ku sare su imani da ku bayan ga bakin tarihin kakannin su. Idan mun dauki fariqun minhum dinnan ana nufin Yahudawa wanda suka yi zamani da annabi Musa alaihi salam ko kuma a'a wa kad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah Yahudawa wanda suka yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ai suna ji lokacin da yake karantar da Alkur'ani kuma kafin ya fada sun san shi manzo ne tunda galibin Yahudawa waɗanda suke a sasannin duniya daban-daban da suka karanta littafin su suka ga siffar manzon Allah da bayanin garin da za a haife shi shine Makka kuma zai hijira zuwa wani gari mai yawan dabinai bainal labataini ko bainal harrataini
wato dake tsakanin kululuban duwatsu guda biyu, akwai alharrar sharqiyya a gabacin Madina, akwai alharratul gharbiyya a yammacin Madina. Garin da manzon Allah zai hijira yana tsakanin waɗansu bakaƙen duwatsu guda biyu. Gashi kuma ana noman da benai a garin. Da suka yi tayawa kasashen Larabawa sai so ga inda yafi dacewa da wannan siffar wuri guda biyu ne, ko dai Madina ko Khaybar. Shi yasa sai waɗansu daga cikin Yahudawa suka sauka a Madina suna jiran manzon annabin ƙarshen zamani ya zo su yi imani da shi. Waɗansu daga cikin su suka sauka a Khaybar suna jiran annabin ƙarshen zamani ya zo su yi imani da shi. Kaga kafin ya zo sun san zai zo, littafin sa yayi bayani ya sama'una kalam Allah. Amma lokacin da manzon Allah din ya zo sai suka jirkita suka canja, sun mai harifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. To mutanen da suke da irin wannan siffar ko a saran wata rana za su amince da ku. Dukkanin gurin Allah yana mana kidayar munanan hali na Yahudawa dan mu kiyaye su, dan kada mu yaudaru kar mu rudu da dukkan wani dadin baka da za su yi mana, dukkan wata halawar baka da za su ba mu kar mu amince da su. Ga dai siffar su tun ajiya suna kashe annabawan Allah bayan kafircewa ayoyin Allah. Yakfuruna bi ayati Allah wa yaqtuluna an-nabiyina bighayri al-haqq. Ga kuma saba alkawali, fa bima naqadhihim mithaqahum wa kufrihim bi ayati Allah wa qatlihim al-anbiya bighayri haqqin wa qawlihim qulubuna ghulf. Dukkan waɗannan sufofin su ne kafirce mu ayoyin Allah, cewa ma in ana musu wa'azi sai ce mu zukatan mu alfa suke ba ma jan abin da kake faɗa, ga cin riba, ga kaza ga kaza, ga saba alkawali, inda zaka alkawali da su so dubu sai sun saba maka. Duk wannan Allah ya bayyana halayen su don saboda mu kiyayu kar mu rudu da su. Ba wai ana nufin sai waɗanda suka zamani da annabi ba, haka ɗabi'ar Yahudu suke tun lokacin annabi Musa har zuwa Yahudan da ke Isra'ila yau, ko wanda suke zaune a Amerika yau, ko wanda suke zaune a duk inda suke zaune a duniya, haka ɗabi'ar su take. La'anannun al'umma ne, ba su da albarka a tattare da su ko bisa ƙala zarrace. Haka Allah ya bayyana mana su don kar mu ce za mu yi kowane irin ƙawance da su, kar mu ce za mu yi kowace irin mu'amala da su za su iya yaudarar mu. Sun mai harifunahu min ba'di ma aqaluhum ya'lamun. At-tahrif yana ɗaukan ma'anan at-tabdil, wato mutum ya ji abu na gaskiya amma sai ya canja shi da wani abin da ba shi ba. Kamar sallah guda biyar a yi ne sai mutum ya canja ta da wani abin da ba sallah ba, zakka mutum ya canja ta da wani abin da ba wannan ba, kaga tahrif kenan. Sannan at-tahrif yana zuwa da ma'anar ƙari ko ragi kan abin da aka ce maka, amma da raka'a hudu sai mutum ya ƙara ta zama biyar ko ya rage ta dawo uku, kaga annan dai yana cikin at-tahrif. Sannan at-tahrif yana zuwa da ma'anar mummunan tawili, mutum yawa sallah din wani tawili daban, kamar yadda waɗansu daga cikin alqur'aniyun irin yan kalakatu da muka gani a Kano tun suna sallah suka daina, don suna cikin sallah to sai suka yi sabani a tsakaninsu, don idan an yi sallah ana ruku'i, kuma in an yi ruku'i ana dagowa, suka ce wani yace to mu mun ga inda aka ce warka'u ku yi ruku'i ma'ar raki'ina, amma mu ga inda aka ce warfa'u in kai ruku'in kuma ka dago. Da haka su idan suka yi ruku'i ba sa dagowa sai su zarce. To ana nan sai waɗansu su zo, da waɗansu suka zo sai suka ce ai ita sallar ma gaba ɗaya tsayuwa ce, ba komai bane ba, kuma ba a karanta komai a ciki. Da suka ce allazi yaraka hina taqumu, Allah da yake ganin ka lokacin da kake tsaye. To shikenan da lokacin sallah sai mutum ya yi tsaye, can waɗansu ƴan mintuna sai ya tafi ya gama sallah kenan. To kaga wannan mummunan tawili kenan da suke wa alqur'ani mai girma, duk su jirkita ayoyinsa. Sun mai harifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun alhali, suna cikin sani. Wa idza laqul ladzina amanu, su yahudu idan sun gamu da wanda suka yi imani qalu, sai su ce amanna, an kuma mun yi imani, ba annaba kuka yadda da su ba, kuma mun yadda da su. Wa idza khala ba'dhum ila ba'din, idan sashin su ya hadu da sashi qalu, sai ya ce da danginsa atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaykum, yanzu ku rinka bayar mu munai labarin abinda Allah ya muku fatahi, budin da Allah ya baku, abinda ya saukar a cikin littafin ku na gaskiyar annabin su cewa za a turo shi zai zo. Me yasa in kun gamu da su sai ku rinka ba su wannan labarin na cikin littafin ku har su samu su kafa muku hujja da shi? Ai bai kamata ku faɗa musu ba, kawai ku boye ku yi kamar littafin ku bai yi bayanin komai ba, tunda dai kun ƙaryata abin a zahiri bai kamata ba kuma ku ce littafin ku ma ya ba da shaida da zuwansa. Da haka idan kun haɗu da su ku dana cewa amanna, dan waɗansu daga cikinsu ne masu adalci, in sun haɗu da mummuni a inda ba kowa sai su, sai ce gaskiya abinda kuke kai ɗin littafin mu duk yayi bayani, annabin ku zai zo littafin mu duk yayi bayanin zuwansa. To amma idan sun koma wajen ƴan uwansu su rinƙa musu faɗa, sai danginsu ko abokan su rinƙa musu faɗa atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaykum liyuhajjukum bihi inda rabbikum, ko rinƙa ba gaskata su ko ku rinƙa ba su labarin abinda Allah ya muku fatahi ya saukar a cikin littafin ku dan su samu abinda za su kafa muku hujja da shi a gaban Allah ranar tashin kiyama. Afala ta'qilun, shin ba za ku hankalta ba?
ai kamata yi ku boye kar ku yadda ku faɗa musu gaskiya. Awala ya'lamuna, sai Allah ya ce shin ba su sani ba, annallaha ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun, Allah ya san abin da suka boye kuma ya san abin da suka bayyana. Ma'ana in sun je can sun sirranta, Allah ya sani. In ma sun zo sun bayyana, kuma Allah ya sani. Abin da suka bayyana in ya zanto kishiyar abin da suka sirranta, Allah zai fallasa su, don wannan fallasa ce. Dan sun tattauna ba su dauka wahayi zai sauka ya bayyana wa manzon Allah wannan ba. Shine awala ya'lamuna annallaha ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun, sai Allah ce ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون وويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. ومنهم daga cikin Yahudawa akwai ummiyuna, gama garin mutane waɗanda suke ba masu karatu ba, la ya'lamuna alkitaba, ba abinda suka sani na littafi, illa amaniya, sai ta tsinniyoyi ƙarerayi. Amani jam'i ne na umniyya, waɗansu malamai sun fassara umniyya da cewa ƙarya kenan, ba abinda suka sani sai ƙarerayi. Waɗansu kuma malamai sun fassara umniyya da cewa alqira'a, la ya'lamuna alkitaba illa alqira'a, ba su san komai ba na littafin sai dai su karanta nassin. Amma in ka ce su fassara maka me ma'anar ta kunsa, ba sa iya fassarawa, sauran gama garin mutane kenan. Wanda za su karanta nassi amma ba su san me yake ɗauke da shi ba, ya zanto kal'isi في البيداء يقتلها الظما والماء فوق ظهورها محمود تنفر لاقومي yana dauke da salkata ruwa a cikin sahara, ga kishin ruwa za ta kace shi amma baya da dabaran da zai sauke ballatana shi. Wato haka suke, in ka ce karanta za su karanta, me fassaran abin da littafin ya kunsa ba su sani ba. Ashe wannan in ya zanto aibatawa ga yahudu, min babu aula ya zanto aibatawa ga dukkan musulmin da zai karanta qur'ani amma bai san ma'anarsa ba. Shi ma la ya'lamuna alkitaba illa أمانية. الأمانية تتي القراءة. تمنى كتاب الله أول ليلة وآخره لاقى حمام المقادري. أنغاني كو واتو الأمنية سيزنتو الكتاب القراءة كنا. واتو لا يعلمون الكتاب إلا القراءة فقط. أما لا يعرفون المعنى. سنة الأمنية ينزوى دماء نم قول زوتي. واتو با أبند سكسني قمد لتافي إلا أماني. سيديو قولة قولة نزوتي سوى لن يدخل الجنة إلا من كان هودا نصارى. wannan kai gurin zuci ne, Allah ma ce dalka amani yuhum, wannan abinda suka gurata a zukata kenan, suke fatan haka ta faru. Amma kawai da kai fatan abu sai faru, laysa bi amaniyikum wala amani ahli alkitab man ya'mal su'an yujza bih wala yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira. To anan gurin da sai zanto istisna'i ne munqati, abinda yake nufi da istisna'i munqati wanda yake المستثنى منه, المستثنى ليس من جنس المستثنى منه كنا. دومين الأماني ليس من جنس الكتاب, الكتاب شيء والأماني شيء آخر. سيزنتو إلا أنا بمعنى لكن. ومنهم أميون للي أتكنسا أكوي غما غرم متاني كوكتي أكوي جاهلي لا يعلمون الكتاب بتسام كومي بنا لتافن داك سو كرمسو إلا أماني سيتي لكن أماني, أي لكن يتمنون أمانيا, kawai suna gurace-gurace ne za su shiga aljanna haka kawai a firi ba tare da sun yi imani ko aiki ba. Wa in hum illa yadhunnun, kuma da yawansu ba abinda suke ciki sai zato amma ba su da tabbas. Domin dukkan mutumin da ya rayu akan tatsuniya ko akan abinda ba wahayi ba, to ai kaga ba akan tabbas yake ba, akan zato yake, domin wahayi shi ne abinda yake tabbas. Duk abinda za a ce maka in an yi akwai lada, to ka tambata wahayi ne, ka tambaya wahayi ne ya tabbatar da shi, aya ta alqur'ani, hadisin manzon Allah, to wannan ya zama tabbas sai ka aikata. A tsammani ake yi, zato ne ake kenan, ya zama towa inhum illa yazunnun wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, kamar mutum zato yake kikkiawan aiki yake yi, amma a hakikanin gaskiya ba wata aya da take gaskata shi, ba wani hadisi da ke gaskata shi. Yo zato kuma shikenan sai a baka abu da zatanka? Ba za a baka abu dan zato ba, sai in nasi ne ya tabbatar maka da shi. Fawailul ladhina yaktubuna alkitaba bi aydihim, azaba ta tabbata ga waɗanda suke rubuta littafi da hannayensu, thumma yaquluna hadha min indillah, sannan daga baya su zo su ce wannan daga wurin Allah ne. Su ne suka kurta wani hukunci sai suka jingina ma Allah shi. Wannan duk ana magana akan Yahudu,
waɗanda suka rinka yin ƙari cikin abin da annabawansu suka zo da shi ko su rage cikin abin da annabawansu ya zo da shi, wato ba su ƙareta at-taura gaba ɗaya ba, amma sun sassalka waɗansu hukunce-hukunce da suke kunshe da son zuciya. Kamar yadda Kirista ba su ƙareta linjila gaba ɗaya ba da annabi Isa ya zo da ita, amma sun sulka ta da waɗansu soye-soyen zukata ta yadda sai su tashi bai ɗaya a matsayin maganar Allah ce. Akwai sashin da yake maganar Allah ne tabbas wanda ba su samu damar rikiɗa shi ba, akwai sashi da ɓangarori daban-daban wanda yake maganganunsu ne suka sassa a ciki. Inda sun ware su daban za a gane wannan maganarsu ce wannan son zuciya ne, amma da suka cakuɗa da juna duk sai su gabatarwa mutane a matsayin littafin Allah ya ce kaza, littafin mai tsarki ya ce kaza. Shine yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi, suna rubuta littafi da hannayensu sannan kuma daga baya su zo su ce hadha min indillahi liyashtaru bihi samanan qalila, domin su samu dan farashi kankane na gidan duniya a sanadiyarsa. Sai Allah ya ce fawailun lahum mimma katabat aydihim, azaba ta tabbata akan su dangane da abinda hannayensu suka rubuta na san zuciya, kuma suka sa masa suna wahayi daga wajen Allah ko doka daga wajen Allah ko haramci ko halalci daga wajen Allah, bayan ko san zuciyarsu ne suka faɗa. Wa wailul lahum mimma yaksibun, azaba ta tabbata a gare su dangane da abinda suke aikatawa na miyagun ayyuka. Hadisi ya tabbata cikin sahih Bukhari daga Abdullah dan Umar Allah shi kare da a gare shi. Wani adadi ne Yahudawa suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ambata masa cewa ga mutum biyu an kama su da laifin zina, mace da miji, mace da namiji. Fa qala lahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce da su ma tajiduna fit tawrati, menene abin da ke cikin littafin ku na at-taura idan an kama mazinata kuma waɗanda suke magidanta? Fa qalu, sai suka ce nafdahuhum wa yuzladuna, abinda za a yi musu kawai a yi musu tonan silili sai kuma a yi musu bulala. Tonan silili shine a dora mutum akan bakar jaka a goga masa gawayi a fuska a yawo da shi a kasuwa a ganshi sai a jefe shi shikenan. Suka ce wannan shine kawai abin da ke cikin littafin su, duk magidanci ko mace da taba yin aure in suka yi zina haka ne. Fa qala Abdullah ibn Sallam, sai Abdullah ibn Sallam wanda da ba Yahudi ne musulunta yace da su, kazabtum, ƙarya kuke yi, inna fiha ar-rajm, abin da ke cikin at-taura da annabi Musa zai dace shine a jefe in dai mutum magidanci ne ya taba yin zina. Fa atu bi at-taurati, ku kawo at-taura, fa nasharuha, fa atu bi at-taurati, sai suka kawo at-taura, fa nasharuha, suka bude ana karantawa. Fa wada'a ahaduhum yadahu ala ayati ar-rajm, an zo daidai ayar da take magana jefiya sai wani ya dora dan yatsansa a kai, wai a karanta nan kuma a tsallake a karanta nan. Fa qala lahu Abdullah, Abdullah ya ce da shi irfa'a yadaka, dauke hannunka. Fa rafa'a yadahu, da ya dauke hannunsa, fa iza fiha ayatul rajmi, sai ga ayar jefewa a ciki. Fa qalu sadaqa ya Muhammad, sadaqa ya Muhammad, fiha ayatul rajmi, suka ce abinda Abdullah ya faɗa gaskiya ne, a cikin ta akwai aya ta cewa a jefe. Sai manzon Allah ya umarni a kama su a jefe su wannan mutanen guda biyu. To kaga a nan gurin wato wani abu ne daga cikin canjin littafin da suke yi. To ire-iren wannan yana da yawa a tarihi, kamar lokacin da aka haramta musu wato ainihin abin da ya shafi kitsan raƙumi da sauransu, aka haramta musu cinsa sai suka rika tara shi, idan suka tara shi sai su sayar, idan suka sayar kuma sai su ci kuɗin, su ce ai ci ne mu mu ci ko mu yi kaki da shi, shi ne aka haramta. Kaga nan gurin duk ƙoƙarin kaucewa abin da yake haka ne, suka ce kuma duk a cikin littafinsu akwai wannan, duk ƙarya da suka yi sai su sa littafinsu. To shi yasa sai Allah ya saukar da la'anta akan su. Fa wailul lil ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi samanan qalila. Anan gurin an yi maganar yaktubuna alkitaba bi aydihim, ta iyawa wani yawa Allah ƙarya ba tare da ya rubuta ba, duk dai ƙarya sunanta ƙarya, sawa'un ka rubuta ko baka rubuta ba, wadda aka rubuta ta fi muni dan saboda za ta zo har bayan mutuwar mutum abin nan, kuma ana ta karantawa gashi yawa Allah ƙarya kuma an ɗauka gaskiya ya faɗa. Amma in ba haka ba, dukkan wanda ya bada fatawa kan san zuciya, dukkan wanda ya faɗi wani hukunci na Allah kan san zuciya, dukkan mutumin da ya kauce wa tsarin manzon Allah kan san zuciya ya shiga faɗin wannan ayar. An gane ko? Lalle ne duk abin da za ka faɗa wa mutane ya zanto aya ce ta Alƙur'ani ko hadisin manzon Allah, kuma ka yi ƙoƙarin fassararka katta saba katta cikaro da fassarar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine zance na gaskiya. Amma dukkan mutumin da zai faɗi wani abu kawai ya ce a zo a yi ba tare da ya faɗa wa mutane ga dalilinsu cikin Ƙur'ani ba, ko ya kawo ayar ba tare da ya mata fassara gwari-gwari yadda za a gane ba, cikin rububi sai ya ja aya sai ya yi shiru, ko kun ji larabcin amma ba ku ji fassaran ba, kuma ba ku ji cewa waye goye bayan wannan fassaran cikin sahabbai ko tabi'ai ba, to wannan yana daga cikin abin da ke kawo mutane ruɗin ƙwaƙwalwa su kasa fahimtar addini. Akwai malaman da suke damfaran mutane akan wannan irin wannan, sai mutum ya rikita abu ya jajjawo aya ya fassara waɗansu bai fassara ba sai ya shiru, ko ba tare da ya yi bayani ba, to kaga ba za a gane ba.
to duk wanda yana daga cikin ha'intar al'umma, ilimi amana ce. Dukkan mutumin da Allah ya sanar da ilimin littafi wajibi ne wa mutane gaskiyar abin da yake shine gaskiya. Ko da mutane ba sa so, ko da ransu zai baci. Dama waye ce muka in ka faɗa ransu ba zai baci ba. Inda haka ne da ba a kashe annaba ba. Inda haka ne da ba a jefe su ba, da ba a yi musu kage ba. Ashaddun nasi bala'an al-anbiya, thumma al-amsalu fal-amsalu. Ba annabi face sai da aka yi masa barazana da kisa ko aka kashe. Ko aka ci mutuncinsa, ko aka yi masa ba daidai ba, ko aka jefe shi. La'in lam tantahi ya Nuhu latakunanna min al-marjumin, qala rabbi inna qaumi kadhabun. La'in lam tantahi ya Lut latakunanna min al-mukhrajin. Haka duk ake ce musu, ko ka daina ko mu kore ka daga gari, ko ka daina ko mu jefe ka. La'in lam tantahi la arjumannaka wa hajurni maliya. Wannan annabi Ibrahim mahaifinsa abin da ya faɗa masa kenan. To kuma kai sai ka faɗi gaskiya, sai a kyale ka, ba zage ka ba, ce maka komai ba. In dai kaga cewa ba a yi maka kagi ba, ba a zage ka ba, ba a ce maka komai ba, to ba gaskiya kake faɗa ba. Kana faɗa mutane abin da ransu yake so kenan. To wannan sai a yi shiru, ba wanda zai zage ka, ba wanda zai ce a kore ka da gari, ba wanda zai ce kai bako ne, ba wanda zai ce kaza ne. Amma mutukar za ka faɗi gaskiya, sai an zage ka, sai an faɗa ma ba daidai ba, sai an ce maka kaza ne, sai an ce maka kaza ne, ko a ce kai ba ka da asali, ga wani mai asali, ga kaza, ga wani bakwarai ce, ga duk dai ko me za a faɗa mutum. To amma kai sai ka yi haƙuri tsakaninka da Allah, ka san gaskiya kake faɗa. Allah gane da mu. Sai Allah ce وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. وقالوا yana daga cikin abin da Yahudawa suka rinka fada da Allah ya sa masa suna amani, suka ce lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda, babu yanda za a yi wuta ta shafe mu sai waɗansu kwanaki ababen kidayawa. Waɗansu daga cikin su suka ce kwana bakwai kawai za su yi a wuta, da ƙarshe a cire su a kai su aljanna. Waɗansu kuma daga cikin su suka ce a kwana 40 ne adadin kwanakin da Annabi Musa ya yi baya nan, wanda kakanninsu suka bauta ɗan mariki wanda Samiri ya yi musu. Waɗansu daga cikin su suka rage ko su ƙara, ayyaman ma'duda, kwanaki dai ababen ƙidayawa, wai shine kawai abin da za su yi a cikin wuta. Kaga wannan guri ne na zuci. Sai Allah ce qul ce da su attakhadtum inda Allahi ahadan, shin kun riƙe alƙawari tsakaninku da Allah bisa ga hakan? Falan yukhlifa Allahu ahada, ballantana a ce Allah baya saba alƙawarinsa. Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, bari dai kawai kuna fadawa Allah madaukakin sarki ne irin abin da baku da ilimi a kansa. Ku ne kuka kirkiri haka cewa kwana bakwai za ku yi ko 40 a cikin wuta, amma baku da wani nassi, baku da wani wahayi da aka saukarwa wani annabi wanda ya bada wannan bayani. Ya zama son zuciya kenan. Da haka Allah ce am din nan bi ma'ana bal taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, kadai dai kuna fadin abin da baku da ilimi ne game da ubangijinku. Bala, Allah ce ba haka bane ba. Da'awar ku cewa kwanaki kididdigaggu ne kawai za ku yi a wuta, ba haka bane ba, dawwama ce za ku yi. Domin a can wurin lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda, kaga nafayi ne tare da istisna'i. Bala shi ma nafayi ne, wato nafayi kuma isbatul kenan. Su sun ce lan tamassana an-naru, sai kuma Allah ce bala ba haka bane ba. Sai ya zanto ma'anar zancen shine me? Za ta shafe ku. Ƙarshen sakamako kenan. Wuta kan za ta shafe ku. Man kasaba sayyi'atan, dukkan wanda ya aikata mummunan aiki, wa ahatat bihi khati'atuhu, mugunyar aikinsa ya kewaye shi ta ko'ina, wato shirka ya yi, kafirci ya yi, fa ulaika ashabun nar, irin waɗannan su ne ma'abuta wuta, hum fiha khalidun, suna masu dawwama a cikinta. Wallazina amanu wa amilu salihati, amma waɗanda suka yi imani kuwa suka yi aiki nagari, ulaika ashabul janna, irin waɗannan su ne 'yan aljanna, hum fiha khalidun, su ma suna masu dawwama a cikinta. A cikin aljanna an yi maganar dawwama, haka a labarin wuta an yi maganar dawwama. To a labarin wuta duk lokacin da aka yi maganar dawwama yana ɗaukar ma'ana guda biyu ne, ko dai ya ɗauki ma'anar
dawwama ta dindindin babu fita shine dukkan mutumin da ya mutu da kafirci bai mutu da imani ba, duk mutumin da ya mutu kan shirka, duk mutumin da ya mutu kan nifaq, abinda muka kira annifaqul akbar ko annifaqul i'tiqadi a darasin baya, to wannan idan ya shiga wata babu fita a cikin ta. Amma idan mutum kaba'ira yayi, laifi ne yayi cikin laifukan da ba kafirci ba, mashayi ne ko mazinaci ne ko dukkan wani laifi da bai kai kafirci ba, ko da an ambaci shiga cikin wuta to ba zai dawoma a ciki ba, don akwai hadisai ingantattu cikin Bukhari da cikin Muslim da sauran littafan sunna wanda suke nuna mutum ba zai dawoma a cikin wuta ba, matukar a cikin zuciyarsa akwai gurgurdan kwayar zarra na imani. To amma cewa mutum ba zai dawoma ba, ba shike nuna ba zai shiga, ba zai iya shiga a yi masa azaba gurgurdan laifinsa su karshe a cire shi a kai shi aljanna. To sai dai kuma waye zai fatan wannan wucin gadi din, zaman wucin gadi wuta ba da dadi, tunda dai wutar duniya din nan da muke ji da gani da zafinta, manzo Allah ce kashi ɗaya ne cikin 70 na wutar lahira, kashi ɗaya cikin 70 na wutar lahira. To kaga wa zai iya jurewa wannan ta duniya, waye yake da karfin da zai iya karfin halin da za a dora garwashin wuta a hannunsa a ce har sai ya huce? Ba zai iya ba. To ballanta na wutar lahira kuma اللهم إنا نعوذ بك من النار الله يصلي من دقش قوتا سألت إذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون وإذا أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون وبنجي تعالى وإذا أخذنا ميثاق بني إسرائيل تنامس لوكة دمك لك القول بنو إسرائيل ومكسد سولا تعبدون إلا الله كي يدب ذاك بوتة وكوة بسي الله القول لنا فرقو كنا بوتر الله شكت إيبا ترد أنهت أشدون بعد أن شين مفي جرما حكي da Allah madaukakin sarki ya wajabtawa dan adam wa bil walidaini ihsana sannan iyaye guda biyu ku kyautata musu ku yi musu ihsani ku kare kimar su da martabar su kar ku ci mutuncin su wa zil qurba sannan abu na uku ku kyautatawa dangi makusantan ku gurgudan kusancin dangantaka gurgudan yadda mutum ke da haƙi akan ka don haka haƙin iyaye shine mafi girma dan sun fi kowa dangantaka da kai sannan gurin sai yayye ko kanne wanda uba ya hada ku ko da uwa bata hada ba sannan kuma sai wadanda ga uwa ga uba a hade sannan sai wadanda uwa daya sannan sai dangin wajen uba da dangin wajen uwa kowa gurgudan kusancin sa gurgudan ihsani da ake son kai masa wal yatama ha kuma ku kyautatawa maraya marayu shine dukkan mutumin da ya mutu mahaifin sai mutu kafin ya kai ga wato ainihin balaga wal masakin da mabukata sune talakawa wa qulu lin nasi husna kuma ku fadawa mutane kyakkyawar magana ku daina fadin bakar magana ku daina yin habaici ku daina zagi ku daina arashi wa aqimus salata wa atu zakata kuma ku tsayar da sallah ku bayar da zakka wannan dai yana daga cikin alƙawarin da Allah ya yi da dangin Yahudawa gaba ɗayan su ko dangin gidan Yaqub wanda Yahudawa ke danganto zuwa gare shi har Yahudawa nan da suke kashe mutane a Falastin ba ma wai su kashe ba cewa akai qululin nasi husna ku fada mutane kyakkyawan magana daddaɗan zance a ji kyakkyawan mu'amala su tare da ku alƙawarin da Allah ya yi da su kenan ga tsayar da sallah ga bayar da zakka summa tawallaytum sannan kawai sai kuka juya baya illa qalilan minkum sai ɗan kaɗan daga cikin ku ne suka tsare wannan alƙawarin amma sauran duk sun juya baya wa antum mu'ridun kuna masu kawar da kai ga umarnin Allah wa iz akhadna mithaqakum kuma ku tuna lokacin da muka riƙe alƙawarinku muka ce da ku la tasfikuna dima'akum haramun ne ba yahudi ya kashe ba yahudi dan uwansa kar ku zubar da jinin junanku wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum haramun ne ba yahudi ya kori ba yahudi dan uwansa ya fitar da shi daga gidansa dan haka kada ku fitar da junanku daga cikin gidajen su shine la tukhrijuna anfusakum min diyarikum
ثم اقررتم sannan kuka tabbatar da hakan cewa kun rike wannan alƙawari ba za ku saba ba wa antum tashhaduna ku masu shaida ne kan cewa mun yi wannan alƙawarin da ku to amma shin wannan alƙawarin kun rike din kamar yadda kuka bada shaida ko ba ku rike ba shine aya ta gaba za ta yi bayani thumma antum ha'ula'i taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يعطوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة ولا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون ثم أنتم هؤلاء سيغا شكوة أن يهودوا دا أكي مغانا دا كوان دا قرآن يسو كالوك سنكونا نن تقتلون أنفسكم سيغا شكونا كسي كاو ننكو الله كويتي لا تسكونا دماءكم وَتُخْرِجُونَ فَرِيقًا مِنْكُمْ مِنْ دِيَارِهِمْ kuna fitar da wani sashi daga cikin ku daga cikin gidajen su ku kore su bayan ku Allah ce wala tukhruju fusfusakum min diyarikum tazaharuna alaihim bil ismi wal udwan kuna taimakon abokin adawa alaihim akan yan uwan ku yi yaki dangin ku bil ismi ta hanyar sabo wal udwani da ta'addanci wa in ya'tukum usara amma idan yan uwan naku sun zo muku a matsayin fursunonin yaƙi da aka kama tufaduhum sai gashi kuna kokarin ku fanso su da dukiyoyinku wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum alhali kore su da kuka yi daga gida haramun ne ko kore su amma da suka zama fursunonin yaƙi kuma kuka fanso su afatu aminuna bi ba'dil kitabi shin yanzu kun yi imani da wani bangare na littafi ne da yace ku fanso danginku idan an kama su a matsayin fursunonin yaƙi wa takfuruna bi ba'dil ku kafircewa wani sashi da yace la takhrujuna anfusakum min diyarikum sai ku kore su daga gida fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum babu sakamako ga wanda ya aikata hakan cikin ku illa khizyun fil hayatid dunya fati kaskanci a cikin rayuwar duniya wa yawmal qiyamati ranan tashin kiyama kuwa yuradduna ila ashaddil azab za a mayar da su zuwa ga mafi tsananin azaba wa mallahu bighafilin amma ta'malun da dai Allah bai gafala ba dangane da abin da kuke aikatawa yana kiyayewa yana kididdigewa mala'ikunsa suna rubutawa wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun ulaika allazina ishtaraw alhayata ad-dunya bil akhirah masu irin wannan dabi'a sune wanda suka musanya rayuwar duniya a madadin lahira su suna son duniya sama da lahirar su fala yukhaffafu anhum al'azab ba za a sassauta musu azaba ba ranar tashin kiyama wala hum yunsarun kuma ba za a taimake su ba to wannan zaka fahimci wannan in ka gane menene abin da ya faru a farkon musulunci lokacin da manzon Allah ya zo Madina bayan ya hijira ya tarar da kabilun Larabawa guda biyu wanda ba sa ga maciji da juna ga ba suke yaki sama da shekara 40 waɗansu ma suka ce sama da shekara 100 kabilar Aus da kabilar Khazraj to Yahudawa wanda suke Madina kuma dangin gidan Yahudawa guda uku ne Banu Kainuqa da Banu Nadir da Banu Qurayza kowanne kamar family ne masu zaman kansu ko kabila ce mai zaman kanta cikin kabilun Yahudawa to ga ka'ida ta zaman Larabawa a lokacin jahiliya kafin bayyana musulunci zamane ne yawan fadace-fadace da yawan rikici tsakanin wannan kabila zuwa wancan kabila don haka dukkan wata karamar kabila da ta san ba ta da karfin tarewa kanta fada yadda za ta yi shine sai ta samu wata babbar kabila ta yi kawance da ita
sai a rubuta takardar yarjejeniya abinda suke kira da suna al-hilf bil-ha. Mutumin da ya kulla wannan yarjejeniya sai a ce masa halif bil-ha, idan suna da yawa sai a ce hulafa ba tare da kha ba, wato waɗanda suka kulla kawance da wata kabila don a ba su kariya. Haka idan mutum ya zo bako baya da dangi a gari, neman kuɗi ya kawo shi, kirani ya kawo shi, to don kar a ci zalunsa ko a ci mutuncinsa, sai ya duba wani family da yake ganin suna da ƙarfi, sai ya kulla irin wannan kawancen da shi, to ya zama daidai ɗan wannan family. Idan ya tsokano faɗa sai su taimaka mishi, su ma in sun tsokano faɗa da shi za a tafi a tare. In sun yi kisan kai a wani wuri an ce a ba da diyya, aka ce a har haɗa kuɗi, shi ma dole ya sa kuɗinsa a ciki. In shi ne ya yi kisan kai za a ba da diyya, kuma su ne za su biya masa, za a tattara a biya. To ka'idan zama na jahiliya kenan, saboda zama ne mai ƙarfi ne kawai yake da hujjar zama, wanda baya da ƙarfi baya da hujjar zama. To su Banu Qainuqa da Banu Nadir da Banu Qurayza, tunda dukkansu baƙi ne, ba asalin ƴan Madina ba ne, don haka sai ya kasance zamansu a garin na buƙatar su samu wata babbar ƙabila su yi kawance da ita. To da Banu Qainuqa da Banu Nadir cikin Yahudawa sai suka kulla kawance da ƙabila ta Khazraj, suka kulla hilf tsakaninsu, ta yadda in wani faɗa ya tashi da wannan ƙabila za su tare mata. Banu Nadir, Banu Qurayza kuma suka kulla kawance da ƙabilar Aus, ta yadda in wani faɗa ya tashi za su tare wa ƙabilar Aus, ita ma ƙabilar Aus za ta tare musu. To kar ku manta faɗa, Aus da Khazraj su ko akwai faɗa tsakaninsu. Wannan na nuna duk lokacin da yaƙi ya tashi tsakanin Aus da Khazraj, ƙabilan Khazraj idan za ta fito da wani adadi na Yahudawan Banu Qainuqa da Yahudawan Banu Nadir. Lokacin da kuma ƙabilar Aus za ta fito da ƙabilar Banu Qurayza. A nan gurin sai ba Yahudan Banu Qurayza ya yaƙi ƴan uwansa Yahudawa na cikin Banu Qainuqa da Banu Nadir da suke sahun Al-Khazraj. Ina fata an fahimta. Gashi kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ce da su, la tusfikuna dima'akum wa la tukhrijuna anfusakum min diyarikum. Amma yaya zai yi ƙabilar da ya ƙawalance da ita ya tafi tare da ita? Sai ya fifita wannan ƙawancen akan nassin da ke cikin littafin Sura At-Taura. To wannan ta sa duk waɗanda suka ci galaba, ƴan mutanen Aus suka ci galaba tare da Khazraj tare da Qurayza sai su zo su Qurayza din nan su ruce gidajen ƴan uwansu da ke cikin Qainuqa ko Banu Nadir, don suna taya ƙabilar Aus faɗa. Ƴan waɗancan ne suka ci galaba su ma haka za su yi. To sun san cewa wannan haramun ne a kansu. To amma idan ƙurar yaƙi ta lafa, kowa ya koma garinsu, sai su Aus da su ƙabilar wato Qurayza da su suka je suka karkashe ƴan uwansu a can gurin, har aka kamo ƴan uwansu a matsayin fursunonin yaƙi tare da su, sai kuma su zo su tara kuɗi su fanshe su don su koma. Su ma waɗancan idan haka ta faru haka za su yi wa waɗannan. Shi ne Ubangiji ke cewa summa antum ha'ula'i taqtuluna anfusakum, kuna kashe junanku a sanadiyar shiga ƙawance, su waɗannan tare da ƙawayensu, waɗannan ma tare da ƙawayensu. An gane ku? Wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim tazaharuna alaihim, kuna taimakon waɗansu akan ƴan uwanku bil ismi wal